To ana nan a cikin wannan hali jama'a sai ga wani dattijan malami na dariƙar Tijjaniya mai suna Shehi Bahir Usman Bauchi yayi wasu kalmomi waɗanda kalmomin ba su wa al'ummar musulmi baki ɗaya dadi ba daga ciki hadda da yawa daga cikin ko mafi yawancin mabiyan shi mabiya dariƙar Tijjaniya waɗannan kalmomi nashi kalmomi ne waɗanda suke sun shahara a ƙarƙashin haka na kirayi wannan lacca domin ainihin mu maida martani dangane da ita wannan magana shi kuma shehi mu yi kira zuwa gare shi yayi marmazai janya wannan magana domin bata dace da dattijo irin shi ba bata dace da malami irin shi ba bata dace da jagoran wata al'umma mai yawa irin shi ba wannan kalma babu shakka zata zubda mutunci shi amma bari in danyi wani tsokaci so da dama mukan hadu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Dahir Usman Bauchi misali mun hadu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya a Kaduna kamar yadda muka sake haduwa a wurin wani taro wanda ainihin wata kungiya ta ƴan boko ta shirya a waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya yara suna zagin shi yara suna cin mutuncin shi to abin da muke cewa babu shakka mu dai bamu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi bamu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani babu shakka shehi makarancin alqur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da alqur'ani qira'atan wa tafsiran a wannan halin bai kamata a ce a wulakanta shi ba don manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wanda ya fi ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya koyar da shi dan haka shehi kana da wannan daraja dan ka iya karatun alqur'ani bayan ka koya kuma kana karantar da ainihin alqur'ani din dan haka ba ma wulakanta ka in kuma ka ji masu wulakanta ka to ba daga cikin mu bane na biyu kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi shi kuwa abokin uba to uba ne saboda martabar Abubakar Gumi ko kai ba malami bane a matsayin kai abokin ubanmu ne ba za mu wulakanta ka ba na uku kai dattijo ne da haƙiƙa juye ban ƙwarya ta a shekaru ka girme mu ka haife mu kana da ƴaƴa makamantan mu ko waɗanda suka dare mu a shekaru to waɗannan dalilan da kuma hadawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne to ba mu san mi wa ainihin babbar rashin kunya ba sai dai kuma fa dole duk inda babba yake da darajojin shi dole ne ya kiyaye mutuncin shi ya san maganar da zai fadi ya san inda zai sa hannun shi ya san inda zai sa kafar shi sannan girman mai girma da darajar mai daraja ba ta hana ai mishi martani dangane da mummunar maganar da yayi ko kasassaba ko kuskuren da yayi domin Imam Malik yana cewa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi kowanne daga cikin mu da ka gani limaman musulunci ane mishi raddi kuma shi ma yakan yi raddi kuma akan yi mishi raddi yakan waye gari wata ran ya ganshi a halin yanayi wa wani raddi wata rana kuma akan waye gari shi ma ane mishi raddi sannan raddodi suna da yanayin da ke hukunta a yi su da kuma irin tsarin da ke ainihin hukunta a yi su don haka shehi duk da darajarka da girman madiyanka a Najeriya ba zai hana in ka yi mummunar magana irin wannan a fito a tara jama'a kamar yadda ka tara kafafen watsa labarai suka yada a jaridu da rediyoyi da kasusuwa aka saka a internet har wasu daga cikin wawayen mabiyanka suke kare maganar suna yi mata tagomashi suna bayyana sharhinta suna jinjina maka babu shakka dole ne a tsaya a bayyana barnar da ke cikin wannan magana musamman a irin wannan hali da al'ummar musulmi suka fi buƙatar su haɗe kansu fiye da kowane lokaci musamman a irin wannan hali wanda kai da makamantanka kuke kira dangane da a daina kafirta musulmi kai da makamantanka kuke kira akan musulmi su tashi su haɗa kansu musulmi su ƙaunaci junansu tsakaninka da Allah shehi duk sanda kake wannan magana baka tunanin cewa waɗannan mutanen da kai mummunar magana akan su su ma musulmi ne baka fatan cewa a haɗa kai tare da su
baka ganin hadarin in ya zama sun koma gefe guda a irin wannan halin kai kanka taka manufar za ta samu kaiwa ga matsala da cikas. To dan haka na shirya ainihin wato wannan lacca ta wadda na sa mata habashehi. Yadda spelling ta zai kasance a rubutun ajamanci na turanci shine H A double B zakai double in kai B sai kai double A a gaban shi haba sannan sai kai dige dige ina fata an gane sannan shehi shi ma sai kai dige dige sannan sai ka sa alamomin tambaya guda uku sannan ka zuba alamomin motsin rai guda uku wato question marks da kuma exclamation marks ka zuba su guda uku wannan kenan Allah madaukakin sarki ya taimake mu dan haka taken laccar tawa kenan haba shehi sannan abu na biyu da nake so zan tattauna akai in Allah ya so manufar wannan lacca wadda shine mayar da ainihin martani ga shehin dariqar tijaniya Shehu Dahir Usman Bauchi Allah ya shirye shi amin sannan sai maganganun shehi a murya da rahotannin jarida anan na mai da jaridar Aminiya ita ce babban madogara dangane da maganganun da ainihin zan yi insha Allah ta'ala to anan ne fa nake so in yi tsokaci dangane da fassara maganganun da shehi yayi da kuma irin munin da suke dauke da su zan yi magana dangane da menene kristanci menene kristanci sannan menene asalin kristanci sannan suwa ne ne kristoci sannan manyan dabi'un kristoci zan kawo su insha Allah ta'ala dan asan irin dabi'un kristoci da muke so a gwada su da dabi'un yan izala da shehi ya fifita kristoci a kansu sannan mecece izala menene asalin izala da tarihin ta waye ma dan izala shin gwamna Ibrahim Shekarau gwamnan jihar Kano a yanzu kuma dan takarar jam'iyyar AMPP a yanzu ko dan izala ne zamu magana akan wannan insha Allah ta'ala sai kuma siffofi da dabi'un dan izala insha Allah ta'ala zamu tattauna waɗannan maganganu sannan daga ƙarshe hukuncin zaben kafiri wanda ba musulmi ba zamu tattauna ainihin waɗannan matsaloli insha Allah ta'ala sannan matsayin mu ɗan izala dangane da a ce za a tsayar da wanda yake dan dariqa takara gefe guda kuma ga Kirista mecece fatawar mu menene kuma matsayin mu ɗan izala insha Allah ta'ala zamu magana dangane da waɗannan matsaloli sannan sai maganar shehi akwai gyara kuma ta ja cece kuce zamu dibo waɗannan gyare gyare daga ainihin jama'a waɗanda ainihin suka yi a cikin jaridu mujallu da kuma tashoshi na ainihin internet kamar yadda nace waɗanda suka saba saurare na yau da gobe da Allah sai su hakuri a irin wannan halin ba dan komai ba saboda ina so zan takaita kwarai da gaske fata nake gaba ɗayan wannan lacca ta kasance a cikin cassette daya wanda yake awa ɗaya da rabi ne insha Allah ta'ala kamar yadda nace taken laccar dai shine haba shehi manufar laccar kuma mai da martani ne ga shehin dariqar tijaniya Shehu Dahir Usman Bauchi to sa'annan sai maganganun shi Shehu Usman Dahir Bauchi din waɗanda nake son kasancewa waɗannan maganganu fa ba yanzu ne shehi ya fara yin su ba ya dade yana yin waɗannan maganganu sai dai waɗannan maganganu sun zo ne a wani yanayi wanda mutane kansu ya ƙara wayewa dangane da yawan sauraron ainihin wato rediyoyi ɗaya kenan da yawan karanta jaridu da yawan bincike dangane da shafukan internet sannan wannan lokaci kuma ya kai mutane sun ƙara zabura da ƙara fadaka dangane da abin da ya shafi yawan ainihin wato shiga da kuma sanin me ke kaiwa da komowa dangane da harkokin siyasa kaji abin da ya ja kenan in ba haka ba wannan magana shehi yayi ta tafi shekara 20 kuma ya dade yana nana tata ya kuma yin maganganu waɗanda suke sun mafi haka dangane da abin da ya shafi ɗan izala to amma wannan lokaci ne kamar yadda nace al'amuran sun hada ana yawan karantawa da saurare ana kuma yawan shiga harkokin al'amuran yau da gobe dangane da abin da ya shafi ainihin wato jaridu Allah madaukakin sarki ya taimake mu amin to jama'a kun dai ji wannan bayani bayan nan insha Allah ta'ala kamar yadda ya shahara waɗannan abubuwan duk da shehi yayi su
jaridun nan duk sun dauko rahotannin su zan karanto mana kadan daga cikin su kuma in yi ishara zuwa ga inda ya kamata ainihin wato aje ainihin a saurare su Allah madaukakin sarki ya taimaka